na san wannan abin saboda tsantsar tsabur bakin ciki ne da hasada kuma ina sanar da kai cewa wannan dukiyar sai na mallake ta duk bakin cikin ka duk hasadar ka wallahi kai dai Salim Allah ya wadaran ka Allah ya wadaran halinka ko dai kai Allah ya wadaran ka muhassadi maci amana kawai yanzu wannan yaron da ya bige ka da mashin salon ko tsayawa bai yi ba saboda rashin tausayi ai inna irin yaran nan ne masu zuwa su dauko mashin basu iya basu ta gudu ko da ma ya tsaya ba abinda zai iya tabuka ina da mata ina san abata